Yaya TV ce ta sha da ke nishaɗantarwa. Da a ce na san haka yake gaskiya ni da ban ɓata lokaci san wajen neman auren ki wallahi. Ni fa bari ki ni na ma fasa auren ki ba. Na ma fasa auren ki na fasa. Haka zaka ce? Kai da ma ka rasa wacce za ta so ka? Sai da na tausaya maka zan yi maneji da kai? Ta yaya? Hakan zaki maneji da ni dube ki ba? Ni fa na fasa auren ki na fasa. Ni ma haka. Allah. Ha? Abdul, Farida, wayya na ji kuna cece ku ce ne. Bacin kun manta bikin nan fa saura sati ɗaya fa. Yaran ji zanzo kuna cece ku ce me yake faruwa duk wannan soyayya da kuke yi? Haba Abdul, haba Gimbiya, me yake faruwa ne? Ni fa na fasa auren ki. Inna lillahi kai ne? A'a ba zai yi ba. Me ke faruwa to? Ni fa na fasa auren ta. Daga bakin ta zaka ji. A'a dan Allah dan Annabi dan Allah Gimbiya ki gaya mun abin da ke faruwa. Ya za a yi bikin nan kun san saura sati ɗaya ku bari ku ce min wai an fasa bikin nan ba zai yi ba. Yarinyar nan bikin mu fa saura sati ɗaya ne. Amma wai yanzu da bukata ta ba za ta biya mu. Ni fa na fasa auren ta. Inna lillahi ka fasa aure? Me ke faruwa? Ke ku Farida wannan wace irin bukata ce ke neman a wajen ki? Me ke faruwa ka? Bai kamata ba. Ba za ka ji daga baki na ba. To ni bukatun nake so ka gaya mun ki ki gaya mun. Ita tunda bata gaya mun ka gaya mun mana Abdul ka taimaka ka gaya mun. Kaga. Na wad. Kawai kai hakuri kai tafiya ka dale. Haka za ka ce? Ka ji abin da yake cewa ko? Wallahi tallahi na fasa auren. Kuma wallahi wannan maganar kamar abu nan sai na faɗa maka. A'a ki hakuri wait. Wannan abun ba sai ka kai ga manya sun ji ba. Ki bari idan na kasa sassanta ku in yaso manya sai su shigo cikin lamarin. Ya za a yi wa yanzu bikin ku sai wannan ai abun kunya ne. Ku gaya mun ni bukatun nake so dan Allah ka gaya mun wani bukata ce wannan. Wai dan Allah dan Annabi wannan yarinyar in bata rufa mu asiri ba akwai wanda zai rufa mu. A ce kamar ita zan zo gare ta da bukata ta da sirri na in zo in gaya mata wai ta ce ba za ta kiya. Kaga ni fa yanzu in ba za ku gaya mun wannan bukata sai in tafiya ta wallahi. Haba dan Allah in ba za ku gaya mun bukatun nan ba sai in tafiya ku gaya mun me ke faruwa. Kai abokina na ne sirri. Haka yake wannan. Zan gaya ma wannan abin da bisa amana. Na'am. Ba tare da wani na so ya ji ko wani ya ji. Wannan yarinyar magana muka ne. Ka gaya mun dan Allah ka gaya mun sai kake magana kai baka gaya mun me ke menene magana na zo mata da bukata ta akan cewa idan Allah ya sa mun yi aure kawai dan mu na fari in namiji ne ina so a sa sunan baba wai shine kawai ba za shine bukatar dan wannan akan wannan kuke faɗa gaskiya kun ba da kunya wallahi Allah ni in dai buke da ba wallahi na fasa aure sai in tashi in tafi ana dole ne me zan yi ma da ke taimaka miki ba ne ba jibe ki ba taimaka miki ne ba